yau Allah ya kaddare yau ko dai zaki muka samu kamo saboda harkan nan ba ta yi sai an sa abin nan baɗin naman daji saboda yanzu talaucin ya yi yawa yanzu wallahi Allah wani zai samu dace bari mu shiga hanyar kari kukan kan gani. Na rasa gane magamata da bayata ban san inda na rusawa kuma ba sai inda zanna ba Allah ina roƙonka Allah ka fidda mun da wanda zai ci tona da na shine gaban to yau daji da zai samu ku kwana in riga ka shigo kenan kuma sai na ta gwada ma abubuwan wanda ba taba gani ba a rayuwarka. Kai la ilaha illallah muhammadu rasulullah kai ba da fitila ta wuce haka da dokinta la Ana san yanzu kana bukatar wanda zai taimaka maka to bari in koma namiji in samu wanda zan ga bayan ka. Ka riga ka shigo a wannan jeji ka zo ka kashe mana dan uwa na san yanzu kana da wanda zai taimaka maka ni karan kaina zan je in nemo ka dan na kawar da kai tabbas sai na ga bayan ka da duk wanda ya goyi bayan ka ba kai ne aka ce uban dawaki ba a haka kake uban dawaki sai na ƙarshen ka da wannan siga da canza zan ga bayan ka